sayyidis sagalaini abin kauna ta dai sayyidis sagalaini. Alhamdulillah Allah da ka bani basira ta damar ganewa ma'aiki ya yi kira a bar bautar gunki a dayanta tabara wanda ya bi shi ya so shi kwarai yayo nasara abin kauna ta dai sayyidis sagalaini. Allah ga gi salati ga wannan mai aiki da ya kora kazanta sai ya shimfiɗa zargi a sa duk matansa da 'ya'ya jikoki kamar Sheikh Jilani da Tijjani dan kirki abin kauna ta dai sayyidis sagalaini. Ya Allahu tabara ka sanyo babanmu a yau shine ya zan maganin kukanmu abinda muke nema ya nemo ya bamu menene ba suna shine son manzanmu abin kauna ta dai sayyidis sagalaini. Hakan ya zama wajibi na duka a gabanka sharifi dan asali jikagun mai makka a da wasu na jama hakikar furucinka Allah sarkin iko ya bayyana manufarka abin kauna ta dai sayyidis sagalaini. Sheikh Abdullahi Adare kalifan shugabanmu a kare mana shiya ilahu makaginmu domin girman Mahmud abin so a gurinmu domin sa kake yafe dukkanin zunubanmu abin kauna ta dai sayyidis sagalaini. Anan zan yi ban kwana da ku ya yan uwana zan yi tattaki ne zuwa birnin Madina annabi gani gare ka ka sharin kukana abin neman ruhi nishadin zuciyana abin kauna ta dai sayyidis sagalaini. Ya Rasulallahi assalamu alaika ya nabiyallahi assalatu alaika tahiru sha'iri ne yau ya zo birninka banda kowa sai kai bani alfarmarka abin kauna ta dai sayyidis sagalaini. Ga maza a gabana sun riga ni da himma ya Rasulallahi ƙara ƙaran azama ka cire min khaufi in zamo mai himma ka fi kowa tausayi duk cikin al'umma abin kauna ta dai sayyidis sagalaini. Safiya da marece muna kiran sunanka wasu na zargin wai ba mu son mai sonka dukkanin shehunnai kai kadai suka dauka shi yasa in kaka ba mu yin tawaninka abin kauna ta dai sayyidis sagalaini. Komai kai yi nufin yi ba mai maka gadara kwandushan aljanna domin kai aka tsara yan matan aljanna da kai suke gadara ba mai zuwa gunsu sai ka so nura abin kauna ta dai sayyidis sagalaini. Abin kauna ta dai sayyidis sagalaini. Kai ko Allah sarki da ɗaha yake fakhru balle mu kuma baye da ya kira mu faqiru a daɗaɗen suna wa ya kai shi naziru a kyawawan hali san ba yara masharru abin kauna ta dai sayyidis sagalaini. Ni dai na zaɓe ka ma'aiki musu bahu ka fi kowa ƙarfi sannan kaka da sulhu wane ne ya ga Allah ku ce ruhil arwahu madubin dubawa yake gun Allahu abin kauna ta dai sayyidis sagalaini. Misalin Mahamudu da sauran akawanu kamar babban kago da kuma keken shanu idan baka gane ba da miko min hannu na bambance mashi amma sannu a sannu abin kauna ta dai sayyidis sagalaini. Annabi na zo gare ka bi mana na suranda kowa bashi da komai bayan kai ya lida dan Allah Mahamudu kai min kyautar kauda ta gonar Saddiqo da yafi kowa wudda abin kauna ta dai sayyidis sagalaini.
abin so a takaice abin so ba geji ko yaya aka soka ka isar mana yaji kaɗan jani jikinka ya maje miraji tunda na zaɓe ka ba batun wani sanji abin kauna ta ɗaya sayyidi sagalaini abin so ka sabara da ba a yi wa gadara da je min in tsara baitotinka na jera ina so ka dara masoyan ka sirera waye fi kowa khairi bayan ɗaha bashiri ya kauda a sharari ya tsara mana zari komai nasa a tsari kyautar sa ba koro da ka koma ya karo idan ya zo taro taron ya kai taro wane ne bai da tsoro shine ɗaha bashiru ya kare mana sharru ya janyo mana khairu sannan gashi da sirru baya tuhumar sirru komai nasa a tsare ko da tafiyar tsere tawayensa a jere haƙoransa a jere dukkan kyau ya kere abin kauna ta ɗaya sayyidi sagalaini wa Allah ya kiranyo ya je har fadarsa ya nuna masa komai hakikar sirrinsa san wane ne aka ce wajibi ga waninsa wane ne ya ga Allah gani da idanunsa abin kauna ta ɗaya sayyidi sagalaini idan da akwai malam kaɗan ja mana aya hujjojinmu da dama cikin son maulaya kulkin kana tana nan ta ya zan kauce hanya ya Allah ka tare mu da jahilcin zuciya abin kauna ta ɗaya sayyidi sagalaini anan ne zan huta cikin begen daha don Allah yan uwana idan kun je sallah ku roƙa mun rabba ya gare ni fasaha ba domin hali ba domin halin daha abin kauna ta ɗaya sayyidi sagalaini Tahiru Abdullahi har dawa garinmu salatai ya rabba ka ƙara wa manzanmu da dukkan ahalinsa don ba sa kyamar mu sanya har mamana tana son manzanmu abin kauna ta ɗaya sayyidi sagalaini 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 abin kauna ta